gwamnatin jihar Kaduna da hukumar 'yan sanda kuma wajibi ne a gare su biya diyyar wannan mata, wajibi ne. Kuma a yanda shi muka san mai girma gwamna da kamanta tausayawa irin wannan, to ya kamata ya tashi ya je gidan ya yi gaisuwa da kanshi, ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'yan wannan baiwar Allah, mijin a san abin da za a ɗan yi a comforting ɗin shi, ba za a iya saka mai ba, amma a yi abin da za a sauƙaƙa mishi. Rai ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultana, wanda duk aka kashe shi bisa zalunci to mun ba da iko cikakke akan waliyin jininsa. Wannan baiwar Allah an kashe ta a zalunci, kuma a cikin zaluncin ma ba kowa ne ake mai irin wannan zaluncin ba. Ta yi mutuwa ta shahada mai daraja mai girma. An kashe annabawa da yawa, an kashe sabon annabi da yawa, an kashe jikokin annabi da yawa, amma a haɗa maka da zargi a lokaci ɗaya ana zagi, da duka a lokaci ɗaya mutum ya kasa motsi, da kisa da ƙonawa, don ka duba za ka ga ba kowa ne jarabtan yake zamantowa haka irin nata ba. Kuma ya kamata wallahi mu talakawan Najeriya mu san irin waɗannan jina ne na bayan Allah da ba gaira ba dalili ake zubarwa. Wallahi musiban da za su ringa janyo mana, suna janyo ma ƙasar mu, suna janyo ma yankin mu, Allah kaɗai ya sani. Ina dalili akan wannan. Yaranta ga sanan su biyu, 'yan mata haka 'yan ƙanana, gwanin ban tausayi. Ya kamata mutane su san rai yana da kima, rai yana da daraja. Ba abinda Allah maɗaukakin sarki ya yi mai daraja wanda ya kai ɗan adam, kuma shi ɗan adam, darajar ɗan adam ran shi. Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr. Allah yana cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama halidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa adda lahu azaban alima. Wannan ba karamin zalunci bane. Ya kamata wallahi mutane mu shiga ta yi. Waɗanda suke zaluntar mu muna kare su, muna koda su, muna yaban su. Waɗanda ba ruwansu, ba gaira ba dalili, ana sa su cikin musiba, ana sa su cikin kunci, ana sa su cikin bakin ciki. Waɗannan yara har su bar duniya ba za su manta da wannan rana ba. Abinda Bature ke kira trauma, to trauma ɗin ya riga ya shige su, sai dai yanda Allah ya yi kawai. A haka ana wannan abin, da wani ɗan siyasa zai zo cewa sai kaji ana honorable ana girmama shi, amma ita baiwa Allah haka nan kawai an kashe ta.